Yanzu daga nan ina za ka yi ne? Wallahi banki zan je. Kai ka ce kaya shigo kenan. Ya shigo amma ba a bar banka a ciki. Ban gane babu yabo na a ciki ba. Kai fa na fahimce ka yanzu. In kai ne ka samu ba za a kashe tare ba. Amma in ni ne na samu sai kamar nemin kamar cingam. Ok ba matsala. Na gane inda na je. Dan Allah mai daugar ni babana ne ma ya aike ni. Ok na san ka ne ai. Wayar ka tana cikin ka? Tana nan ba. Dan Allah ba ni in je karbi numban wancan yarinya. Kai ba waya a jikin ka ne? Akwai amma wayar tsoho na ne ai ba daidai bane in je in bata wannan karaman wayar ce ta samun number. Ni dai ka san ban baka waya ta ba. A je a samu matsala ko kuma ka je ka sayar min da waya? Haba kai ma ka san ba za a yi haka ba amma in baka yadda ba ga waya ta ka ne. Amma ka rena min waya in haka ne ka je da wayar mana. To ga ATM ɗina ka riƙe. In ka ga na riƙe ATM ɗin nan sai ka bani pin sannan kuma yana san adadin kuɗin da suke ciki. Ok in dai wannan ne ba matsala. Ka ga abin da yake ciki? Ok na ga 37 ne. Ok pin ɗin fa? 1242 za ka danna. 1242 kawai. Kai nan ta yi fa. Na sani mutumi na sani. Na hoshi kenan sai a hankali. Wallahi sai kin biya ni. Hey, wallahi sai kin biya ni. Ban gane sai na biya ka ba, me faru? Ai ba baki da hankali bane. Lafiya kuwa malam? Lafiya na kalau. Lafiya na kalau. Amma kana shaye-shaye ko? Ni za ki kalla ki ce ina shaye-shaye? Sai in mammare ki wallahi. Dan Allah malam kai hakuri. Dole ai ki ce haka. Domin kin san laifukan da kika yi min ba adadi. Na farko me yasa kika zama kyakkyawa? Na biyu me yasa kike son yawo ba kya sa niqabi? Ki rufe fuskan ki. Na uku me yasa kika biyo ta wancan layin? Ko da yake biyo wanki ta wancan layin ba laifi bane amma me yasa da kika ganni baki tsaya kika ce kina so na ba? Ai ban ganka ban da na ganka da na sai na faɗa maka. Ai ni kam na ganki kuma ganinkin ne yasa naji ina son ki. To na ji ni ma ina son. Ina ba zai yiwu ba. Ni yanzu na ji bana son ki domin ta dalilin ki ne waya ta gashi yanzu ta fada cikin ruwa. Dan Allah malam kai hakuri ni yanzu bani da abin da zan yi. Na ji to ki ban wayan ki yanzu sai ki karbi wannan. Ni ba ban da waya. Ƙarya kike zazzage min jakar ki in gani. Zazzage. Lafiya ko jan mata na ganki a haka me ke faruwa? Kai zo. Na yabe.